Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh masauraro. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Daya daga cikin jerin shirye-shirye da muke kawo muku daga wannan tasha tamu mai albarka wanda suka jibinci al'amarin lafiyar mu ko kuma al'amarin da ya shafi rayuwar mu ta duniya ko ta lahira. Yau kuma a cikin wannan shiri namu insha Allah zamu kasance da ku ne wajen kawo muku ainihin bayani dangane da fa'idar kwakwar manja a jikin dan Adam. Fa'idar kwakwar manja a jikin dan Adam. Kwakwar manja kamar sauran itatuwa ita ma tana da fa'idoji a jikin dan Adam, amma ga wasu daga cikin su a takaici. Na farko, kwakwar manja tana karawa mutum kuzari. Na farko, kwakwar manja tana ainihin karawa mutum kuzari. Na biyu, tana kara karfin garkuwar jikin dan Adam. Na biyu, kwakwar manja tana kara karfin garkuwar jikin dan Adam da yardar Allah. Na uku kuma, tana taimakawa wajen narkar da abinci. Na uku, tana taimakawa wajen saukin narkar da abinci. Na hudu, kwakwar manja tana taimakawa wajen magance matsalolin cikin hanji. Na hudu, kwakwar manja tana taimakawa wajen magance matsalolin da suka shafi hanjin dan Adam. Na biyar, kwakwar manja tana hana kamuwa da cutan wato kwakwar manja tana hana kamuwa da cutar zuciya. Na biyar, kwakwar manja tana kare mutum daga kamuwa da ainihin cutar zuciya ko bugawar zuciya. Na shida, kwakwar manja tana kare mutum daga kamuwa da cutar siga. Na shida, kwakwar manja tana kare mutum daga kamuwa da cutar siga da yardar Allah. Na bakwai, kwakwar manja tana inganta kwarin ganin dan Adam. Na bakwai, kwakwar manja tana inganta kwarin ganin dan Adam. Sannan kuma na takwas, kwakwar manja tana kara inganta lafiyar dan Adam. Na takwas, kwakwar manja tana kara inganta lafiyar dan Adam. Na tara, kwakwar manja tana taimakawa fatar jikin dan Adam ta kasance cikin lafiya. Na tara, kwakwar manja tana kara lafiyar jikin fatar dan Adam. Na goma, kwakwar manja tana kara wa mutum saurin girma. Na goma, kwakwar manja tana kara wa mutum saurin girma. Na sha daya, kwakwar manja tana kare mutum daga cutar da ake ce da ita malnutrition, wato cutar da dan Adam yakan iya samu, yakan iya wato cutar da takan iya ainihin farma dan Adam a sakamakon rashin samun isasshen abinci kala-kala akai-akai. Wato ita malnutrition wata cuta ce da takan iya samu dan Adam sakamakon naciwa cin abinci kala daya. Sannan na sha biyu, kwakwar manja tana yaki da cutar daji a jikin dan Adam. Kwakwar manja tana yaki da cutar daji a jikin dan Adam. Na sha uku, tana taimakawa mutum cikin sauki ya ainihin farfado daga tiyata da aka yi masa. Wato yana da kyau idan mutum aka yi ko kafin a yi masa tiyasa ya samu kwakwar manja ya danci, domin za ta taimaka masa wajen ainihin farfadowa daga wannan tiyata da aka yi masa cikin sauki da yardar Allah. Sannan na goma sha hudu, tana ainihin kare mutum daga kiba. Wato kwakwar manja tana taimakawa mutum wajen ganin kiba bata ainihin takura masa ba. To a takaice ma sauraro, wannan su ne fa'idoji ko amfanoni da za mu iya samu daga jikin kwakwar manja. Da fatan za a rinka gwadawa. Sai kuma faɗakarwarmu kamar yadda muka saba wani lokacin, mukan ce mace mai ciki idan za ta rinka yin amfani da irin waɗannan abubuwa da muke kawo muku, to yana da kyau ta nemi shawarar likitoci. Kamar yadda ita ma kwakwar manja yana da kyau, ko da yake mata suka fi mu'amala da ita, to amma kafin mace ta rinka amfani da kwakwar manja musamman irin da yawan nan, to yana da kyau ta tuntuɓi likitoci don su yi mata bayani cewa cin kwakwar manjan da yawan nan ba zai ainihin illata ta ba, ko ya illata abin da yake tare da ita. Idan sun ce eh, to sai ta amfani da ita da yawa, amma mun ce a tuta rinka amfani da ita sadda. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode, Allah ya bar zumunci.